wahalar Najeriya da daɗin ta na san shi. Ƙarya ne, wallahi ƙarya kake Baba Buhari, wai ka ce ka san daɗin da yake cikin Najeriya da kuma wahalarta. Wallahi ƙarya ne, ka dai san daɗin da yake ciki, amma wahala kuma kamar mu za mu gaya ma wahalar da ka jefa mu. Saboda ai yanzu wahalar da Najeriya yake ciki wallahi Buhari kai ne sanadi. Mutane da yawa sun gudu sun bar garinsu, kana ji kana gani wai garin kai gagare ka zama, ko in ce ma gidanka, wai a zo har gidanka a tafi da kai. Baba Buhari, ya zaka ce ka san wai wahalar da ke cikin Najeriya? To aka taba ɗauka naka? Kuma da kake magana wai mai yayi tsada, mu idan akwai zaman lafiya mai ko nawa yake ai za mu siya. Zaman lafiya muke bukata, har yanzu bala'in da ka bar mu ciki wallahi muna cikin sa har yanzu ba wani sauki. Kuma waye sila? Ai kai ne. To muna roƙon Allah Buhari, idan alkhairi kai mana a Najeriya nan Allah ya ma, idan kuma sharri kai mana Allah ya ma, Allah ya maka abin da kai mana. Ba maganar da kana maganar wahalar da muka sha kai ma ka santa ba. To sai ka mana bayanin kai wace wahala ce ka sha, mu yau mu ganta ba, amma mu kaga tamu, saboda ko da ba a gaya ma za ka ringa kallon talabijin kana gani.